wanda ya kai ga ya imamu gurin ma'aiki, ka wuce sanin masana imamu aya saraki, shi da bai da tsoro imamu ya za a ce da raki, ka wuce kwatance imamu zaki gurin ma'aiki na biyuna. Fatar mazaje cikin kamila ya abin da fina, Imamu na Sayyidi Aliyu Ubagurin Alhassan Husaini imamuna. Annabi Muhammad Rasul ya ce kafin sahabbai, shi ya zama fili ga ilimi kun ga babu baibai, shi imamu kofa ga annabi shugaban sahabbai, dan aka ina so ka bana haske na iliminka imamuna. Fatar mazaje cikin kamila ya abin da fina, Imamuna Sayyidi Aliyu Ubagurin Alhassan Husaini imamuna. Sayyida Batula salam alaiki ina da sanki,